dan Allah kai sauri, yamma ta yi kuma so muke mu sauri mu je ana jiran. Ni wani sauri zan yi? Duk wannan saurin da nake yi bai ma ba. Ka san tsoho ne ni ba yaro bane ni. Na tsufa na sha miya. Baka ji bayana ba ma yadda yake? Baka ji ba? Wallahi ai ban iya ƙara tafiyar nan ba haka. Haka dai nake ɗan jin daɗin ta. In na ƙara, in na je gida jin jikin zan yi sosai, zan ji jikina wallahi tallahi. Wallahi da ma za ka mutu huta. Na wuce na je ina. Ai ina nan sai na ga abin da ya ture buzo naɗi. Ina nan. Yaro sai dai ku ta wucewa. Muna nan wallahi. Wai Allah, subhanallah, wannan irin abu ne, subhanallah. Ka je can ɗin kai. Nawa ba. Tun yaushe ya gudu. Kai ka ce aljani. Ashe ma ba ce. Sandu. To ai ni a tambayar da zan ma ya kai na zo nan gudu. Kawai gani na ne a nan ban sani ba. Kai da kace bayan ka na ciwo ƙafa kai nauyi ya aka kallo. Wallahi tallahi. Gani na ne kawai a nan gudun nan gani.